Tirƙa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan sace ɗalibai yara da aka yi, a yanzu haka asirin 'yan bindiga ya tonu waɗanda suke da sa hannu akan sace yara, inda aka tona wani asiri a iya sati guda na yadda aka yi sace-sacen da an daɗe ba a taɓa yin irinsu ba a Najeriya. An ɗauki dogon lokaci ba a yi sace-sace ba irin yadda aka yi su a cikin wannan makon. Aƙalla an yi sace-sace sama da guda 7 manya tare da kashe-kashe a cikin sati guda kaɗai. Daga cikin waɗanda aka yi bayyana akwai satar ɗalibai 'yan makaranta a Kebbi da kuma Niger, da kashe babban hafsan sojin Najeriya shi da kwamandojinsa yaran shi kenan, tare da kashe Kiristawa, tare da kuma shiga coci aka yi garkuwa da wasu tare da kashe wasu a cikin cocin. Dole Donald Trump ya dage ana kashe mutanensa. Da naka kuwa a yanzu ku tsaya ku saurari wannan batu da muke tafi da shi tsaf akan 'yan bindigar kamar haka. Najeriya ta fada wani kangi kan batun tsaro wanda ta jima bata fada irinsa ba. A cikin sati ɗaya rak da ya gabata sai da aka samu manyan hare-hare da dukkansu suka girgiza Najeriya har sau 9. Ga su kuma kamar haka. Na farko a makon da ya gabata ne a ranar Juma'a, kungiyar ta'addancin nan ta ISWAP ta ba da sanarwar cewa ta kashe wani babban jami'in sojan Najeriya, Brigadier General Musa Uba. Bayan da suka kaddamar da wani hari yayin da suke kokarin dawowa masaukinsu, waɗannan jami'an 'yan ta'adda suka kaddamar musu da wata harin barna inda suka samu nasarar kashe sojoji guda 3, yayin da shi kuma Brigadier General ɗin ya samu ya tsira daga wannan hari na farko. Daga baya suka bi diddiginsa suka kama shi kuma suka hallaka shi. Duk dai a cikin makon da ya gabata, 'yan bindiga a jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe suka afka sai da suka sace mazauna ƙauyuka mutum 64. Hari na uku kuwa wanda shine ma yafi girgiza Najeriya shine sace ɗalibai 'yan mata da aka yi a makarantar sakandare da ke Maga a jihar Kebbi, inda aka sace ɗalibai mata har mutum 25 tare da kashe mataimakin shugaban makarantar. Sai kuma mu garzaya jihar Kwara, inda wasu Kiristoci a cikin coci suna tsaka da ibada, 'yan bindiga suka kaddamar musu da hari inda sai da suka kashe mutum 3 tare da kuma sashen masu ibada mutum 35. Wannan al'amari ya faru ne a garin Eroko da ke karamar hukumar Ekiti ta jihar ta Kwara, inda a zuwa yanzu nan da ake magana waɗannan 'yan bindiga da suka sace waɗannan masu ibada sun buƙaci a ba su kuɗin fansa har naira wuri na gugan wuri naira biliyan 3. Hari na 5 wanda ya faru dai a cikin sati ɗaya shine kashe wani jami'in ɗan sanda da aka yi a Gaidam ta jihar Yobe. Sai kuma sake komawa a jihar Borno a hari na 8 da ya faru a cikin sati ɗaya a Najeriya, inda aka kashe jami'an sa kai mutum 8 tare kuma da sace mutum 3. Hari na 7 ko ya faru ne a jihar Sokoto, inda 'yan bindiga suka afka Sabon Birni suka sace mutum 15. A cikin mutum 15 nan har da mata guda 4 masu shayarwa, sannan kuma suka kashe mutum 2. Sai kuma a jihar Kwara, inda mahara suka sake komawa jihar Kwara tare da kashe wasu manoman shinkafa mutum 4. Cikamakon hari na 9 da duk da ya faru a cikin sati ɗaya a Najeriya shine kwashe wasu ɗalibai a wata makarantar cocin Katolika da ke jihar Niger. Wannan ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata. Idan muka kidaya jihohin da wannan al'amura suka faru, sun faru ne a jihohi guda 6. Kuma wani babban abin takaici, dukkanin waɗannan jihohi guda 6 na arewacin Najeriya ne. Taɓarɓarewar tsaron ya hawo mutane kai, mutane na ta tofa albarkacin bakinsu da musayan yawu kan halin da ake ciki. Shi ma Naziru sarkin waka, fitaccen mawaki a Kannywood, ya tufa albarkacin bakin nasa inda yi wasu maganganu masu ma'ana. 'Yanci da kuka gani, masana sun ce itaciya ce da jini ake shayar da ita. Da jini ake shayar da ita. So, inda daga kwali ne da Allah kawai wanda ya kare min magana. Amma idan a fito ne ba za a dawo ba sai da 'yanci, wannan ku kira ni. Ba wai a fito a je a dawo an jima ba, a'a wannan ma ku kira ni. A fito a tafi a je a dawo da 'yanci a kira ni. Amma maganar a fito a je an jima a dawo ku daina kirana. Kwali kuma wanda ya ga dama ya daga, wanda bai ga dama ba kai ya daga, wanda ya san amfaninsa shi ya daga. Amma wanda bai san amfaninsa ba,
ku kyale shi. Shekaran mu nawa yau, kullum kwalin muke daga maganganu muke yi. Kun manta irin yanayin da muke ne? Muna tsakiyar mugayen azzaluman shugabanni ne wanda zuciyarsu a ƙeƙashe take. Mutanen da sun yadda mutum 1000 su mutu akan su ci gaba da mulki su kace daga akwali. Mutanen da in za a hau mulkin ma ta'addanci kala-kala raga ana yi su kake daga akwali ka ce wasu tausayin ka. Duniya kake nuna su da duniya abin da suke so ka kasance a cikin. Malamai da muke da su da yawa daga cikin su ban ce duka ba, su suka bakku a cikin wannan yanayi. Kuma ku ci gaba da girmama su da yawansu, wallahi ba za a fita ba har abada. Akwai malamai na Allah suna nan har sun magaji da magana sun ja bakin su sun shiru. Amma malamai kullum dan siyasa zai bata abu 1000 yayi ɗaya kaga wai malami yana yabansa. Ina ya cancanci yabo? Ina ya cancanci yabo? To da Allah ko duk wanda zai daga kwalin sai ya daga. Amma dan ce zo mu daga ko in daga ma ka daina kirana. In fita ce mu fita, kada mu dawo kowa ya sallama da gidansa da iyalansa da 'ya'yansa a fita, ka a dawo sai da yanci, a dawo da rai da yanci, ko kuma a dawo ba rai da yanci. Wannan duk muna maraba da shi, amma ba na maraba da wani in yi rubutu in daga ko in nuna ko in waye. Ban kuma ce waɗanda suka yi ba su san me suke ba, amma ni ana wa ganin ni in ne haka ban san me nake ba. Kawai shi kenan na zama ɗan amshin shata, kawai rubuta a social media kawai ga abin da ake ciki. In na yi magana yanzu zai ce ai ta nan ake farawa, waye gaya min? Shekarar yau muna gun ba mu wuce gun ba. Malai in za ka ajiye san katifa da gado da AC da san ƙasashen turai da waye fito a cunkushe a yi abin da za a yi a zo a yi. Nan mutum zai fito ya zo ya yi face-facen ya yi kace-kacen ya yi duk abin da zai yi, talaka ya bashi shi kaɗai in an kama shi. So mu muke son rayuwarmu a haka, so kowa ku kyale shi ya zauna a haka. Amma wallahi kowa ya sani, na rantse da Allah inda wannan tsintuwar ce da ake yi a daji ko a makaranta, wallahi ba ta wuce kowa a tsince shi ba. Wannan shi kawai za mu gaya muku. Mun samu shugabanni wasu iri, ba su da imanin ka raga musu kwali su da tausayinka. Ka je a majalisa ana magana a mai suke a majalisar. Hira ce fa, kowa zai tashi ya faɗa abin da zai. In ka faɗa an yi wani constitution wanda baki ɗaya zau kai magana, gobe ya kamata a ga maganar ta yi amfani, amma ba za a ƙara kula maganar ta ka sai shekara 2, 3, 5 ko ka kusa sauka ko ka ma sauka. Haba jama'a, Allah zai iya mana wannan duniya da muke ciki, Allah ya sa mu batta lafiya. Amma wallahi tallahi wannan kwalin da ake ɗagawa kawai ɗaga shi ake. Duk wanda yake ganin shi ne maganin matsalarsa, shi ya je shi ne maganin matsalarsa. Ka rubuta whatever you want, amma ni ba wannan kwalin ne